الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمين، رانا إرن تقوبي قوما قوة المحرم رانا تشي wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da annabi Musa da mutanensa banu Isra'ila, ya halakar da maƙiyinsu abokin gabarsu Fir'auna alaihi la'natullah. Hakan ya sa banu Isra'ila suke azumtar wannan rana duk lokacin da shekara ta kewayo. 10 ga watan Muharram rana ce da suke yin azumi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan yayi hijira daga Makka zuwa Madina ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minhum. Manzo Allah ya ce mu muka fi kusanci da annabi Musa sama da su. Fasamahu, manzon Allah ya azumci 10 ga watan al-Muharram wa amara bi siyamihi, kuma manzon Allah ya umarci azumci wannan rana. Wasu hadisai kuma sun nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falala mai girma ga wanda ya samu azumtar wannan rana ta gobe 10 ga watan al-Muharram. Idan wani ya ce ai gobe zai tashi asabar, za a iya yin azumin ko da ya tashi asabar? Babu laifi, ko ya tashi asabar za a iya yi. To idan ya ce mana ai akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin azumin nafila ranar asabar, sai mu ce haka ne kwarai, kuma hadisin ya inganta, muna ganin ingancinsa, muna bayan malaman da suke cewa hadisin ya tabbata. Amma idan aka umarci mutane a babi na falala da wata ibada sai ta fada a lokacin hani, to umarnin yin ibadan ake gabatarwa ba hanin ba. Kamar an ka shigo masallaci bayan sallar la'asar, mun sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni a yi nafila wacce ake kira tahiyyatul masjidi. Duk lokacin da ka shigo masallaci kana da alwala, ana buƙatar ka yi raka'a, ka yi nafila raka'a 2 kafin ka zauna. Haka ne? Haka ne. To in ka shigo bayan sallar la'asar zuwa faduwar rana, manzon Allah ya hana nafila. Amma in ka shigo masallaci a irin wannan lokacin, magana mafi inganci shine za ka yi nafilar wa in waqa'at fi waqtin nahyi, ko da ku a lokacin hani ne, li kauniha zata sabab, saboda kasancewar wannan raka'a 2 da kai ba mutlaqut tanaffuli ko mutlaqut tatawwu'i bane. A'a, kayi wannan raka'a 2 din ne li sabab, wa huwa dukhulul masjid ko salatul janaza ko rak'atay tawaf ko makamancin haka. To haka shi ma azumin Ashura idan ya fada ranar Asabar, zami likaunihi za sabab, saboda kasancewar azumin mai sababi ne, shine kasancewar wannan rana yawmu Ashura. Ɗan musulmi, cikin kaddarawar Allah da hukuncin Allah da tsari na Allah, yana yin abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ba mai ce masa ya haka, la yus'alu amma yaf'alu, ba mai tambayar Allah ya haka ko dan me. To haka Allah subhanahu wata'ala cikin kaddarawarsa da hukuntawarsa, wannan rana ta 10 ga watan al-Muharram ta zama ita ce ranar da aka yi ta'addanci ga jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan gidan na Fatima, wato al-Husayn ibn Ali. A irin wannan rana ta 10 ga watan al-Muharram, cikin kaddarawar Allah ittifaqan, kwazam, babu tsari, sai abin ya dace kawai, ba tare da an tsara ba, sai Allah ya kaddara a irin wannan rana ta gobe
10 ga watan al-Muharram a ranan ne wasu 'yan ta'adda suka yi ta'addanci ga jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama al-Husayn ibn Ali. A ranar aka kashe jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wani gari da ake kira Karbala a cikin ƙasar Iraki yanzu haka. ‘Yan musulmi, wannan kisa da aka yi wa jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo bayan yaudara ta 'yan shi'a, ya biyo bayan makirci na 'yan shi'a. Za ku ga su ne suke sa baƙaƙen kaya, suna kuka, suna yawo a titi, a wasu ƙasashen suna zare bulala, suna dukan gadon bayansu, jini yana zuba, ko su sa makami, ko su kawo jarirai da ƙananan yara ana sara musu makami, ko ana zumbuɗa musu bulala, kowa ya yi kuka. Suna nuna sun fi kowa baƙin ciki da damuwa da wannan abu da ya faru na kashe jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma maganar gaskiya ƙarya ce, ƙarya ce, kyarkeci ne wanda ya buki ma'ar ra'i wa ya ta'adda ala ghanami. Wato bakin ganga ne 'yan shi'a, su ne waɗanda aka haɗa baki da su aka ƙulla wannan ta'addanci da makirci da aka yi wa jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne suka yaudari al-Husayn ibn Ali, suka kira shi zuwa Iraki, suka nuna masa cewa gari yana hannunsu, kuma da zarar ya iso za su yi masa mubaya'a a matsayin shugaba. Suka yaudare shi bayan duk abin da suka faɗa ƙarya ne, babu komai a hannunsu, babu wani jagoranci da ke hannunsu. A ƙarshe ma su suka damƙa shi hannun 'yan ta'addan da suka kashe shi. Haka suka yi wa mahaifinsa, su suka kashe Ali ibn Abi Talib, su suka yaudari ɗan uwansa Al-Hassan ibn Ali. ‘Yan musulmi, lokacin da 'yan shi'a suka fara aiko da wasiƙu zuwa ga Al-Husayn ibn Ali, suna aiko masa da wasiƙu daban-daban, suna ce masa sun shirya ya baro garin Makka, yana Makka, ya taho wajen Abdullahi ibn Zubair, suka ce ya taho ya baro garin Makka, ya taho Iraki, ƙasa tana hannunsu ba shugaba, ya zo su yi masa mubaya'a. Wasiƙa ta farko ta zo, yana zaune ƙara samun wata wasiƙu suka yi yawa. Sai Al-Husayn ibn Ali ya fara shirin tafiya Iraki. Nan take manya-manya cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Abdullahi ibn Umar, irin su Ibn Abbas, irin su Jabir ibn Abdullah, irin su Sa'id ibn al-Musayyib, irin su Abu Sa'id al-Khudri, manya-manyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, nan take suka kira wannan jika na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi masa gargadi, suka faɗakar da shi, suka nuna masa haɗarin wannan tafiya, suka yi masa gargadi kan waɗannan miyagun mutane mayaudara 'yan shi'a alaihim la'natullah, tsinuwar Allah ta tabbata gare su. Da haɗin bakinsu aka yaudari Al-Husayn ibn Ali, bayan dukkanin sahabban manzan Allah sun ja kunnansa, sun masa gargadi cewa kada ya amsa wannan kira, kada ya je wannan gayyata ce ta yaudara, ta ƙarya, babu abin da yake cikinta sai cutarwa, kada ya amsa. Amma Al-Husayn ibn Ali ya ƙeƙashe ƙasa, ya ƙi sauraron dukkanin sahabban manzan Allah da suka yi masa gargaɗi, suka ja kunnensa, irin su Abdullahi ibn Umar. Ibn Umar, kama yadda ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Darimi, Abdullahi ibn Umar
yace wa al-Husayn ibn Ali yace masa la takhruj, yace kada ka fita, kar ka amsa. fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khayyarahu Allah bayna ad-dunya wal akhirah fakhtara al-akhirah. Yace kada ka amsa wannan kira. Kakanka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah, kakanka Allah ya bashi zabi tsakanin duniya da lahira, bai dau duniya ba, lahira ya dauka. wa innaka bid'atun min, ka sani kai wata tsoka ce a jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, la tanaluha, ba za ka taba samun duniya ba saboda kakanka bai zabe ta ba. Mulki duniya ce, mulki abu ne na duniya. Kakanka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an bashi zabi tsakanin duniya da lahira, lahira ya zaba. Ku jininsa ba dai duniya ba sai dai lahira, wacce kakanku ya zaba muku. Da haka sahabban manzon Allah suka yi ta ce masa ya bar wannan neman mulki, ya bar wa wasu. Shi jikan manzon Allah, jinin manzon Allah baya buƙatar ai gwagwarmaya da shi ta neman mulki ko neman duniya. A bar wa wasu, darajarsa da ƙimarsa ta wuce ai faɗi tashi ai gwagwarmaya da shi ta neman mulki. Shi yasa su Ibn Umar suka yi ta dakatar da shi. Ashe 'yan shi'a ne suka shirya maƙarƙashiya don kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Majusawa, maƙiyan Allah, maƙiyan addinin musulunci, su suka shirya wannan makirci. Abdullahi ibn Abbas shi ma ya yi iya ƙoƙarinsa ya ta zuwa Iraki. Shi ma Ibn Abbas ya ce, istasharani al-Husayn ibn Ali fil khuruj fa qultu laula an yazriya bi الناس وبك لتشبثي في رأسك فلم أتركك تذهب. عبد الله بن عباس yace na cewa Al-Husayn ibn Ali da ba dan kada mutane su dinga yi mana dariya a hanya ba, yace da na kama gashin kanka na rike, wallahi ba za ka je ba. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, shi ma yake cewa ghalabani al-Husayn ala al-khuruj, yace nayi iyayi na amma al-Husayn ya rinjaye ni sai ya fita zuwa Iraki. Wa qad qultu lahu, nace masa ittaqillaha walzam baitak, nace masa ka ji tsoron Allah a matsayinka na jinin manzon Allah, tsoka daga jikin manzon Allah. Gwagwarmaya akan neman mulki ba naka bane. Mulki ƙazantar duniya ce, ku bar wa wasu ku jinin manzon Allah. Amma Al-Husayn ibn Ali ya riga wannan yaudara ta 'yan shi'a ta riga ta shige shi. Bai ji waɗannan nasihohi da manya-manyan malamai na sahabban manzon Allah suka yi masa ba. Yace la takhruj ala imami, kada ka fita. Haka nan Abu Waqid al-Laythi shi ma yace balagani khurujul Husayn fa adraktu fanashadtuhu billah alla yakhruj fa innahu yakhruju fi ghairi wajhi khuruj wa inna ma kharaja liyaqtula nafsa. Haka Abu Waqid al-Laythi yace na hada shi da Allah, nace masa kada ya fita, amma ya dage sai yayi wannan fita. Haka Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma shi ma yace kallamtu Husaynan fa qultu ittaqillah wa la tadrib an-nas ba'dahum bi ba'd fa asani. Yace nayi iya kokari na in hana Al-Husayn ibn Ali ya amsa kiran 'yan Shi'a na zuwa Iraki. Na iya kokari na in hana shi, amma ban yi nasara ba. Haka Sa'id ibn al-Musayyib, shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wali hadha lamma arada al-Husayn, Ibn Taymiyyah yace saboda haka lokacin da jikan manzon Allah Al-Husayn ibn Ali arada yayi nufin an ya khuruja ila al-Iraqi, ya fita zuwa garin Iraki, lamma katabuhu, da suka dinga aiko masa wasiƙu na yaudara, kutuban kasiratan, wasiƙu daban-daban suna nuna masa cewa kawai ya zo su masa mubaya'a. Ashara ilaihi afadilu ahli al-ilmi wad-dini kabni Umar wa ibn Abbas wa Abi Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham Allah ya khuruj.
Ibn Taymiyyah yace dukkanin manya-manyan sahabbai suka ce masa karka amsa. Wa ghalaba ala dhannihim annahu yuqtal, saboda sahabbai sun yi zargin akwai makarkashiya da aka shirya wa jikan manzon Allah a wannan ƙasa ta Majusawa, a ƙasar Iraki. Akwai makircin da aka shirya ga jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyyah yace fatabayyana al-amru ala ma qalahu ulaika, sai abin ya tabbata yadda sahabbai suka yi zargi haka abin ya faru. Ashe an shirya makarkashiya ne don kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah yace falam yakun fil khuruj la maslahatu dinin wala maslahatu dunya. Ibn Taymiyyah yace babu wata maslaha ta samun duniya ko lahira a wannan fita, bal tamakkana ulaika zalamatu tugha min sibti rasulillah sallallahu alaihi wasallama hatta qataluhu mazluman shahida. Wannan fita ba ta yi wa al'ummar musulmi amfani ba, kawai ta zama dama ce wasu miyagu azzalumai suka samu na yin ta'addanci ga jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyyah yace wa hadha kulluhu mimma yubayyinu anna ma amara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallama min الصبر على جور الأئمة وترك قتالهم والخروج عليهم هو أصلح الأمور للعباد في المعاش والمعاد. Ibn Taymiyyah yace wannan ya nuna cewa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da shi na hanin ja'in ja da masu mulki a bar su da wannan kazanta ta duniya, kada ai gwagwarmaya da masu mulki don kwatar wannan kazanta ta hannunsu ta mulki da jagoranci. Wannan abu da manzon Allah ya faɗa shine daidai, saboda ba a taɓa yin yunkurin ƙwatar mulki ba sai an haifar da ɗa mara ido ga addini ga kuma rayuwar duniya. Ibn Taymiyyah ya ce wa anna man khalafa zalika muta'ammidan aw mukhti'an lam yahsul bi fi'lihi salah bal fasad. Duk wanda ya saba wannan umarni na manzon Allah, ya fita gwagwarmayar neman mulki, ya fita da takobi don ya kwaci shugabanci, baya haifar da ɗa mai ido. Yace wali hadha asna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala al-Hasan bi qawlihi inna ibni hadha sayyid sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn azimatayn min al-muslimin. Shi yasa manzon Allah ya yabi al-Hasan, saboda shi al-Hasan ya bar mulkin dan a zauna lafiya. Lokacin da aka zo ana ja'in ja, wasu sun masa mubaya'a, wasu kuma sun yi wa Muawiya ibnu Abi Sufyan, sai shi Al-Hasan ibnu Ali jikan manzon Allah yace shi ya bar mulkin ya sauka, ya bar wa Muawiya, saboda darajarsu da jinin da suke ɗauke da shi a jikinsu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin a in ja da su akan duniya mulki. Da haka Al-Hasan ibnu Ali ya janye, ba a yi wannan yaƙi da shi ba a wannan lokaci. Shi yasa malamai suka ga kuskuren abin da Al-Husaini ya yi, sahabban manzon Allah suka kuskurantar da shi na shiga gwagwarmaya ta neman mulki. Shi yasa kuma ƙarshen bai yi kyau ba, azzalumai maƙiyan Allah suka samu damar yin ta'addanci ga jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyyah ya ce yaqulu ahlus sunnati wal jama'a. Ibn Taymiyyah ce ahlus sunna suna cewa innal Husaina, lallai jikan manzon Allah al-Husain, qutila mazluman shahidan, an kashe shi abin zalunta, an kashe shi kuma yana shahidi. Wa innal ladhina qataluhu kanu zalimin mu'tadin, waɗanda suka kashe Husaini azzalimai ne, ‘yan ta'adda ne. Wa ahadithun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam allati amara fiha bi qitalil mufariq lil jama'a lam tatanawalhu. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da manzo Allah yace idan shugabancin ku yana hannun wani mutum daya, wasu suka zo suka yi yunkurin kwatar wannan shugabanci, to duk wanda ya yi yunkurin kwatar shugabanci a yaƙe shi. Waɗannan hadisan za su shafi jikan manzon Allah Al-Husain ibn Ali, sun shafe shi, shi ma mulki ya zo kwata. Bari ku ji amsa daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ce a waɗannan hadisan ba su shafi jikan manzon Allah ba. Saboda me? Yace fa innahu lam yufariqil jama'a
wa lam yuqtal illa wa huwa talibun lirruju'i ila baladihi aw ila as-saghr aw ila Yazid dakhilan fil jama'a mu'ridan an tafriq al-ummah. Ibn Taymiyyah yace ai lokacin da suka kashe Husaini ai ya sauka daga kan wannan ra'ayi na gwagwarmaya na neman mulki, ai ya sauka daga kan wannan ra'ayin, ya sauka daga kan wannan ra'ayin saboda lokacin da Al-Husayn ibn Ali ya iso Karbala, a nan ne ya haɗu da wani Ubaidullah ibn Yazid, gwamnan Iraki. A lokacin ne ya haɗu da gwamnan Iraki da wata runduna ta azzalumai waɗanda su ne suka yi wannan ta'addanci. A nan take Al-Husayn ibn Ali da ya ga cewa abinda 'yan Shi'a suka shirya ƙarya ne, maganar da suka yi masa na cewa babu shugaba a Iraki kuma suna jira ya zo su masa mubaya'a ƙarya ne, da ya tarar da cewa 'yan Shi'a ƙarya suke yi, nan take sai ya janye wannan magana ta neman mulki. Sai Al-Husayn ibn Ali ya ce su bashi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku, su bashi ya tafi wajen Yazid ibn Muawiya ya yi masa mubaya'a, ko su bashi dama ya tafi boda don ba da kariya ga addini, ko kuma su bashi ya juya zuwa garinsa. Ina fata muna fahimta. To wannan shine abin da ya faru. Suka ce ba za su bashi ba, abin da kawai suke so shine su kama shi a matsayin bawa. Husayn ibn Ali ya ƙi yadda da wannan abu da suke nema. A ƙarshe suka yi masa wannan ta'addanci da suka yi masa, suka kashe shi. ‘Yan wa musulmi, daga ƙarshe a gurguje, wannan rana ta 10 ga watan Al-Muharram, ranar Ashura, ‘yan Shi'a suna mai da ita ranar zaman makoki, ranar koke-koke, ranar sa baƙaƙen kaya, ranar ihu da yawo a titi. Wannan addini ne? Addinin musulunci ne ya zo da wannan? Ƙarya ne. Babu wannan a addinin Allah. An kashe mutane da yawa waɗanda suka fi Al-Husayn ibn Ali falala da daraja da matsayi. An kashe daga cikin ahlul baiti irin su Hamza ibn Abdul Muttalib, ammu Rasulillah, sayyidu shuhada. Amma manzo Allah bai taba mai da ranar mutuwarsa a matsayin ranar zaman makoki duk lokacin da ta zagayo ba. An kashe Ali ibn Abi Talib, shine mahaifin Al-Husayn ibn Ali, shi ma ba a taba daukar ranar kashe shi a matsayin ranar zaman makoki duk lokacin da ta zagayo a shekara ba. Don haka wani borin kunya ne da 'yan Shi'a suke yi na wannan ta'addanci da suka yi na kisan jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙarya da munafurci da bid'a da shirka. Suna yawo da tuta ya Husayn ko yal Husayn yal Husayn. Duk wanda ya kira wani koma bayan Allah ya ce ya Husayn, mushriki ne, yayi shirka. Allah kadai shi ake kira. Duk wanda ya kira wani Allah dan neman ɗauki ko neman taimako, yayi shirka, ya sanya wa Allah kishiya. Da haka ba abin da suke yi daga shirka sai bid'a, sai kuma nau'i na azabtar da kawunansu kafin azabar da Allah ya tanada musu gobe kiyama. aqulu alladhi tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu wa qumu ila as-salah.